Liman tashi. Ina ganin girman ka. Ba don komai ce ganin girman ka. Gama? Ta dai fara. To ba fa karfi a fadar Allah. To kai ka kawai imani. Allah. Kai kalle ni. To kai. Ka talla ni. Na kwashe ka da mari kwadan fadan ubangi. Ba ni da kunya ba ni da kirki. Da san ba ku da ita. To. Magana ke gaya maka. Ka saurari da kyau? Ina ji. Nan wajen da ka zo kuka zauna. Kuke wannan kuke yin sallah kuke bata lokaci awa daya alwala awa daya sallah awa daya jan carbi kaga wurin awa uku kenan wani hujja ne da kai zaka gaya mini cewa baka tauye mudu ba a cikin harkokin da kake na ibada kai ba irin ka kai din nan ba irin ka zuwa kai zuwa ya kai 10 zaka shiga aiki da kuka zo nan me kuka zo nema abu Ka gaya mana da bari ya ja kuma nan take da bari ya ja. Yana da wato wasu matsalolin suna da wallahi shi sa ba na samun kaina balle har nisa da zuwa yi. Bari ka ji bambanci. Aikin kamfani ba irin aikin gwamnati ba. Kuma lokacin da ka kawo application ɗinka na tausaya na ɗauke ka aiki ba qualification ne ka ba. Kai ka na san wannan amma duk da ka ya abu ya taimaka. Da me? Ina cikin matsala. Albashi wani kake magana? Kwarai. Wa zai baka albashi? Kwanan ka nawa baka zo aikin ba? Kaga. Kar ka ƙara min magana albashin ka. Kar ka ƙara min magana albashin ka yanzu. Kasko? Albashin ka an cinye. Je ka ga duk wanda za ka gaya wa. Gobe ka zo ka aishi takarda ba albashi. Takarda ce ka kora daga aiki. Yalla ne albashi. Ga albashi. haba hajiya ya tun daga kan titi na bi ki ina hajiya amma kin yanko ta cikin wannan ciyayin saboda kan gai to na biyo ki ni da sai da ki ce mun mai to me ke fara to shikenan ma'ana anan shine gaskiya saboda Allah kin yi mu shi yasa na biyo ki tabbatar miki da cewa ina son ki to tunda ka ce haka gaskiya ka in baka dama kuma ka zo ka samu shi ne kai abu da da yake gani na nan in Allah ya ba irin samarin zamanin da suke tunani ba da ya ganin fuskata kin san ba fuskan mai da ni ba ba zan baki kunya ba ba na haɗin kai gani insha Allah ba zan baki kunya ba to shi ke ne sunan malamin a'a ne sunan malamin to komai an ce ladies first to ni suna na Zuwaira to ni kuma suna na Adam Zango kun ce Adam Zango amma an fi sani na da Usha ko Usha ai kamar kai ne dan wasan Hausa nan ne raga ko ni ne ba na tuna ne ke ce Zuwaira Julia kin ashe zan iya gane ka ba haka bane ai babban gari ne yau Allah ya dama cikin babban gari saboda haka kin ga ya kamata a ce mun sani kafin a yi nisa
za ki gaya min gidan ku saboda kar ni tuya manta da to tunda dai kana babban gari ya kamata ka san mahaifiyata Hajiya Saratu wato da sake Saratu gida ce daga babban gida yar babban gari kuma babban gida to ya kamata in je ki haɗa da masu gadi saboda kan zo gobe su kore to shi kenan wancan wato abin da nake so ki gane shi wato kina ji ko binta ala ayyi halin duk lokacin da mutum ya ɗau rayuwa da zafi to wata rana zai iya samun kansa a cikin wata mummunar matsala don haka nake so baki shawara komai naki na rayuwa ki ɗauke shi sannu sannu domin wata rana sai ki ga ya zama tarihi. Haka ne Nura, amma ni ba san me zan ce amma ni na riga na san cewa idan ina da alƙawari Nura ka sani idan ba ni da alƙawari ma ka fi kowa sani. Haka ne. Wato saboda haka bai kamata ma a ce kai mana wannan magana ba. Haka ne. Idan bai mun zance kawai kai ne. To ai abin da yasa kika ji ne miki wannan maganar aka kullun ka tunatar da mutum ko? Saboda dai kada ya samu rafkanuwa ma'ana ya rafkana ya bar wani abu da ya kamata ya yi. Wannan ki damun ka ne ya ga jikinka a mace. Sadiya, wato abubuwan da suke damuna da yawa suna da yawa amma babban wanda ya fi tsaya min arewan da na kwanta ya hana ni bacci da na baccin ma mafarkinsa na ringa yi shine jiya a gaban idona wai kawai dan karamin ma'aikaci ya yi latti saboda larura bai zo akan lokacin ba aka sa shi a gaba ana zana da bulala sai ka ce bawa sai ka ce a karin da ake baranta haba in ce dai a kamfanin Hajiya Amina Kamala yake aiki. Kwarai kuwa duk garin nan ina kike tunanin za a kwatanta abu makamancin haka in ba a kamfanin ta ba. To ai sai ita ai wannan Hajiya Amina Kamala din ba karama azzalima bace. Duk inda kake nema azzalima idan ka samu Hajiya Amina Kamala to ka gama. Wallahi sai ya shafa fatiha. Haba matar da take takura mutane take takura talakawa take takura na karkashin ta bayan idan babu su wayannan da suke aiki a kamfani ya za a yi kamfanin na ta ga ku haye bunƙasa har ta dinga wulakanta mutane. Ta ne ban mamaki yake bani ke ma kina mace a cikin gida kika san wannan? Kwarai kuwa saboda ni fa akwai abokin babana ba wanda wai dan ya tsaya sallah shi da wasu mutane aka zane su da girman su da komai aka zane su ibada ma ba za a barka kai ba. Wuri ya so ya kama da mutum dan dama na ji kashin din cewa wai mutum ko aiki kake idan dai ka shigo kai sallar asuba to fa shauran sai dai ka jira idan ka je gida kai kari oba ba kari oba kamala rashin mutunci kenan ce ta ko la gaskiya abin da da ba mutum tafiya in ji amma sai ka ci ake kai magana ce kan Hajiya Amina nan mana wannan mata akwai azzalima. Hajiya Amina Kamala ita fa kamar yaya matar da take kyautata bin adama sannan ka ci wai azzalima ce ta yaya sai ke samu abdul adama matar da idan kana aiki karkashin ta ba kai ba biyan albashi idan za a biya ka albashin sai ka yaka da kyar idan ka takura sai mutum fayi wata 5 a kamfanin ta ba a bashi albashi ba idan ya je magana sai a ce za a dake shi ko za a gane shi ina adalci yake a nan kin nuna inda ake adalci gaskiya nan ba zai da abin da ce kaga Hajiya Amina Kamala tsananin kyautatawa jama'a da take kaga na farko ta buɗe makarantar islamiyya ta buɗe masallatai babban masallacin juma'a da yake na garin nan ita ce ta sa aka sa mishi tankin da yake zuba da ruwa a ciki sannan ta zo ta haka rijiya ta sa aka haka rijiya ta zo tana kyautatawa bayan Allah sannan ka ce wai tana wannan zalunci ne sai ne ga da kanki shi sa aka ce kuɗi da mutum karamin kula ne yanzu kin ta ta hankali ta yi fatali da hankalin to wani irin wai ka zo ka gina masallaci ka gina rijiya ka yi wai bayan waɗanda suke karkashin ka baka masa adalci irin mutanen da wanda suke gina gida sai ka ga an dan wari dan fili dan karami wance Allah ga naka duk inda aiki yake in dai ba mai tsarki bane ba Allah madaukakin sarki baya karɓar aiki sai mai tsarki sannan kuma kin gina gida kin zo kin samu dan karamin fili a gefe kin zo kin gina wai Allah ga naka me kike nufi waye ya miki arzikin ba shi Allah ya miki arzikin ba sai kuma kike ce wai tana gina rijiyoyi tana gina waye in tana yin wannan ta yi adalci a karkashin wanda suke karkashin ta shine magana ba wai ka je ka rinka duk gari ka baza kana wani abun nan ba kuma wanda
suke tare da kai ba sa jin daɗin ka ai shi ne ke to da bi gaskiya a ɗauki abubuwan da ka faɗa ba amma yanzu gaskiya na dawo kan hanya kuma insha Allah abin da ya kamata ne a nan mu kokari mu kwato da talakawa mu yanci da kuma Allah ubangiji ya sa ta gane kanta da take yin abubuwa sannan kuma sun ce Allah ya bin mutane kuma Allah ya kara ga ɗan zumunci to ba ubangiji Allah bin mutane kuma Bashir wato duk sa da ka gama ofis nan naka wata muhimmiyar magana ce ta kawo gani ga jibril gaskiya al'amuran da kake tafiyarwa ne da muna ganin ba ka da waɗansu mutanen da suka kai mu na mugaya ma gaskiya kuma duk inda ka taka a duniya za mu gaya ma gaskiya da haka abubuwan da kake gudanarwa a ofis ne ba daidai ba sannan kuma al'ummar wannan gari al'umma ta wannan babban gari ba ka wata gudunmawa ba kuma baka sanya ɗan ba wurin ci gaban al'umma magana nan guda ɗaya ce yadda kake gallazawa da tansasawa da tilasta da musgunta kananan ma'aikata amma kai duk ma'aikacin da yake aiki a wannan ofis kan ya ce a matsayinka na babban manaja kuma kuna zuwa kana gaya wa hajiya cewar kana aiki bisa adalci kuma garin nan sun san ba adalcin kake yi ba idan ba mu zo mun gaya maka ba wa kake da su da za su musu gaya maka wannan magana duk ma ba wannan ba idan aka ce ya fara aiki karfe shida zuwa bakwai da sun ji an amince sun yarda ba su da lokacin kansu ya kamata a ce an ware musu lokacin da su yi sallah an ware musu lokacin da su ci abinci ba lokacin sallah dala sauraron mu da Allah ya mun daga dan gurin da ka faro magana yadda ku kuke wannan magana kuke ganin ni na ku ne haka kuma za ku taɓa haɗa ni ku zo ku takura ni yin aiki na daidai ba nan ko ina ku kashe don muna tare da amana da aka sashi a hannuna to ga zalunta mutane da kake wani zalunta da ya zalunta ciki yanzu aka kawo wani mutum ɗaya can wanda aka ce na zalunta za ka kawo wani mutum ɗaya da aka ce na tauye masa gashi ni na da shi waye bari na gaya ma gaya masa na ma da sai ka ce ɗaya to ɗaya na biyu malama biyu na uku ga idi wanda kawai magana ya yi kawai shi ba ma magana ba yana tsaye a fiye gan kasar da wani tambaya ya ce gaskiya ne shi ke nan ba shi korar daga aiki ba za mu ci ba sa'ansa nake to amma shi sa'an haƙƙinsa ne ya za a ce ana aiki bayan da za a yi biyayya kana nufin da a harkar aikin nan ka ɗauki mutum aiki tun karfe 6 na safe mutum yake aiki har 7 na yamma amma a ce babu lokacin sallah a cikin harkar aikinka babu lokacin abinci a cikin harkar aikin haka ake yi kai ku da maka magana kaji ko na ga abin naku ya wuce kuma na don abotaka kuna son ku samu wata hanya da ku zo yanzu kaga wannan zaman da kuka yi nan sai ne istighfari sama da guda 50 saboda a cikin hankinta ne a wajenta ne kuka za ku ke magana da ni wanda ke ba shi kai da kake son ka gaya mana kana son ka mana Allah na yadda Allah amma ya ce ka tauya haƙi to da ta mutum waye ce aiki na nake in wannan labarin kuke ka magana Usaini labara ya zo zai shiga aiki don ya fito sa hannu a aiki ya ce yana so ko na yi da sallah lokacin sallah ka yi shi amma mutumin nan ya fi gani tun da lokaci ruwan gidan nan ta tare sai zubar da shi a ƙasa alwala da aka ce a yi shi sai kada a ɓata ruwa sai sun madalar da ruwa a cikin gidan nan gaba daya bayan sun gama madalarwa su zauna sallar za a yi jan tarbi za a yi wanne ne sallar jan tarbi ne sallah ko zaman jiran liman ne sallah ya ke fitowa
duk wani yana limanci ya tara mutane a masallaci ka dubi gabas kayi addu'a ka dubi yamma kayi addu'a ka dubi arewa kayi addu'a ga tun da ya fara sallar gaba da ina jin shi bai taɓa ambatan sunana to ni ma waye da zai faɗi sunana a yi addu'a to ita mai ba kama da ba na mai mata ba kuma a cikin lokacin ta zan yi da wannan bashir nan duniya guri ne bari na ci to yin ya a shanya amma mabuga tana lahira ba a tantance والوزن يومئذ الحق ومن ثقلت موازينه فاولئك هم المفلحون ومن خفت موازينه فاولئك الذين خسروا انفسهم ذاك بابا abin da yawan zafi babu abin da idane ne kabarinka to nan ofis kabarinka ne kai ne a gaya maka abin da ai ya da ne mu jahili amma yana tana daukewa ina aka zina ba ba ne shi kenan ba ba zina ka jina amma mun baka shawara shawara ce shawara a sanar da ma ka dauka ba da ma wani abin da ya ga dama kai ta zaka lafiya ya aka yi dokta? Hajiya kamar yadda kika sani ni ne nake kula da harkokin lafiya da magunguna ta bangare na gaskiya ba matsala sosai illa kawai expansion da nake so na buɗe branches din na pharmacy to shine nake so malau ma'aikata to shine nake so ke samu approval din ki kula ba matsala dokta kai ka san irin ma'aikatan da kake bukata ka dauka kawai abinda za ka yi ka rubuto man ya mutanen da ka dauka mu kuma magani sannan ba ka approval ko ba matsala ina ya ce maka ranke daɗi kan kai daɗi ya aiki alhamdulillah wato ranke daɗi mu a ɓangare na Allah ya sa sha'ani na tare nake da masu noma sha'anin gona to gona kan alhamdulillah gode Allah domin a halin da nake ciki yanzu duk wani wanda zai mana aiki a gurin daidai da haka ranke daɗi ba na rage masa akan abin da za a bashi na bashi haƙƙinsa kawai shi yasa har suka muka samu haɗin kai da su mutane kawai na gaba ɗaya duk suna da yadda ta ne duk muna tare da su a ɗan taimaka jama'a yawwa to akan haka muke tafiya sai dai kuma abin da ba a rasa muna da buƙatar taki saboda damunan ta so ta kashe yin wannan kara to yanzu taki kawai kake so koko da motoci a'a sai dai a ciko motocin da taki su kawo mu takin kawai nake so to ba matsala sai ka rubuto adadin da kake so to zan sa a rubuta mu zan sa a rubuta sai dai kuma nan bangaren batun da kika ce bana ana son a buɗe sha'anin yin man kuli duk yadan da ke to ana son amurje ta tunda a ƙarƙashi na ne tunda turawa da suka zo suka yi mana magana aka faɗi ga abubuwan da ake so to ranki da shi ne sai muka yi lissafi gaba da ce to tun da kin zo kin sauka kin ce mu zo to muna so in sanar da ke yanzu sai in tafi da kuɗi da za a yi aikin na a birje ta gaba ɗaya a haɗa yadda da za a yi wurin ya haɗu a fara aikin kwanan nan kawai gaba ɗaya tashi nan ke daɗe haka ne amma ai ya kamata mu samu ɗan lokaci na zauna ni ɗan mitin in san inda kuka sa gaba in fahimce ku sosai ko amma a haka ai ban san ya ne za dai ba dai matsala kar ka damu to kar ka damu ba matsala Hajiya Zainab ranki shi da ya aka yi ne Hajiya alhamdulillah wannan shekara mun samu kwangilar ciyar da wato 'yan wasan za su zo national wato athletics na wannan shekara saboda haka an ba mu kwangilar ciyar da su da sauransu to ranki da sinadaran da ake amfani da shi na wajen kai musu kayan walam da lashe-lashe na wannan shekara da za mu kai ya yi karanta saboda haka muna wata zaben wani supply din daga gurinki da kuma izininki kuma sai wato 'yan matan da za su kai abincin ga su na son kabilu iri-iri kuma mu kara su
saboda girke-girke irin na kasashe daban-daban don wato ƙayatar da ma'aikatar tamu ta cafeteria din. Hajiya Zainab kenan abin fa da kika karanta kenan ketarance ki saboda haka ke kika san irin mutanen da zaki diga tunda mutanen nan sun miki kaɗan kuma gashi yanzu an samu babban business ki samu mutanen da 'yan matan da komai sai ki rubuto da abin da ke so ki rubuto. Godiya na kira aiki sai da mutane alhamdulillah dan a cikin manyan bakin ma akwai su Condoleezza Rice da su wato Kofi Annan za su sauka wurin. Babu matsala. Kishiya ya aka yi? Hajiya ya aka yi? To a gaskiya Hajiya ni dai a bangare na mai kula da bangaren salon da gyaran jiki da kunshi a gaskiya a yanzu Hajiya ni ba ni da wani problem sai dai kuɗin zuwa nan. To madalla Allah ya taimaka. Har ko gashi na kin gyara jikin mai. Hajiya Ladi. Na Hajiya. Ya aka yi ne? To Hajiya magana dai harkokin business ɗina zuwa da gwalagwalo. Alhamdulillah domin ba faɗuwa a kai sai samu. Kuma a yanzu haka magana da nake akwai mutane suna yabawa suna son wannan gwal din. Hajiya Ladi da yadda na ganki business din nan ya karbe ki na gwalagwalan nan. Ai ba matsala yanzu sai a sake miki visa maza ki juya ko sai kin ga anan ka adadin da kika kawo da sai a sake ninka ai haka ake so ai ta samun customers. Alhamdulillah kin ga kayan da kika ka sai a ninko ya ka. Allah ya taimaka yanzu dai abin da muke so dai rikon amana gaskiya da rikon amana mu gudu tare mu tsira tare kuma a tabbatar da hakkin mutane suna gama aiki a basu a biya su hakkin su shine za a ga budi da falala a kula ba shi gare su ba su fito aikin nan kan gumin su ya bushe a biya su a rike mu da amana da zuri'a ta kamar yadda na rike ku da amana zuciya ɗaya nake tare da ku Allah don mu karfafa musu gwiwa duk shekara cikin riba mukan ware Yohani kwanan da na wanki wani gabi 20 miliyan. shahararriyar attajiran nan hajiya amina kamala a rawaitar yan uwa da abokan arziki a tattaro ɗanta wato aliyu wanda ya dawo daga misra a gobe kenan insha Allah kan misalin karfe 9:30 na safe Allah ya bada ikon rayuwata babu ruwanki ba ki daina samun waje cikin al'amura na ba ina ruwanki amma ba mutumin da yake ba daidai ba ya kamata a gaya mai gaskiya ko da mahaifinsa ne ga masa da suka mahaifin nasa ne na ce ki gaya masa mahaifin nasa ki gaya mishi ya mahaifin nasa ne ki gaya mishi na biyu ta kamun wannan iskanci ina ruwanki da kawaye na abokanan business ina ne abokanan sana'a ta ne baki saki hana da babban ubanki sai kashe kin kashe banza kashe kin sa abun da mota tafi jan ya da abun dubi jama'a masu saurare kada a manta ana sauraron wannan dadadan fayafaye daga gidan rediyon babban gari mita 149 zangon FM shahararriyar attajiran nan hajiya amina kamala na gayyatar yan uwa da abokan arziki halartar taro ɗanta wato aliyu wanda ya dawo daga misra Hey,
ba da a da number 1 da Allah ya wannan wanda ake na yana da farin jini kwarai da gaske dan haka idan ya dawo ki ce mishi wata tana Assalamu alaikum babban gari na dawo, fitila ya dawo, gaisuwan ban